to kusan kullum dai ana yin haka nan, kullum ana haka nan. Wata ran ma in ya to shago na ya tambaya ina mai gida Abdul AY, a ce mai aina ce da yake ina yawan tahe sayan kayayyaki shakshuba haka irin garuruwa Tambuwal, Jega da Koko da sauransu. To na kan tahe in ne tahe in ya zo shago ban nan sai ya kira ni ya ce gashi shago bai nan, sai in ce to Abdulhamid yadda an ka saba in ka ta wurin matan nan ta samu abinci kuma ka ce shago a baka 200 ko 300 ka hawo mashin ka wuce gida. To sai aka samu wata rana da gaskiya ba zan iya tuna ba, kusan yanzu wata 6 zan ce ko wata 7, unexpected na yi mai bidiyo a waya na, sai na yi posting ine na ma ya forget da shi, ni ba ma social media gaskiya nake irin haka nan ba, na ya forget din wannan bidiyon kusan kwana 5 haka ban hawo kan social media ba na wato TikTok. Sai can bancin na hau shi bayan kwana 5 na diba na ga bidiyo ya ta bara ya trend da irin da mutane ya samu viewers da yawa. To da ganin wannan bidiyon da na aza na ga ya ta bara mutane sun gani da, sai ne la'akari da to ai kamar social media tana bukata ta, misali ina ganin kamar zai ci unhwanin abin, mutane suna bukatar ganin fuska ta game da wannan issue in na rashin lissafin da abeda. To iya gwargwado dai lissafin super gaskiya haka yake, bai lissafi ba haka ne yake. To duba Najeriya. Na'am. To a super babban lissafi da yake mun tattauna da mai gidanka Abdul AY, ya yi muna bayanin irin yadda kuka haɗu. To kanin kila ka faɗo cikin wanga harka da kake cikin yanzu na lissafi na duk Najeriya ko in ce duk duniya ma, wace sana'a kake yi? To ni dama ni injiniya ne. Na'am, injiniya na gyaran shasu ba kawai. Na'am. To kuma don abin da zan yi kuma sai na yi shi. Na'am. Kuma ba wai dole na yi shi ba, kuma dole na yi shi, ka gane wa da nikan. Na fahimta sosai. Yawa, thank you. To da yake mai gidanka Abdul AY ya yi mana bayanin cewa kun haɗu ne kana zuwa shagon shi kuma kana koyon aiki da sauransu. A gaskiya ne. To ya za ka bayyana mana haɗuwarka da shi Abdul, wani irin ci gaba ka samu? To gaskiya haɗuwana da Abdul tun ina zuwa gidansu nika ce a buga min ga Abdul, ni ce a haka Abdul nika ce jan ka yanzu ba kai to ba, ya ce kuma zai to ga nan bisa hanyar towa, kuma gashi kuma na ci jiya ne kuma ya iso garin ga. Ni dama dan garin ga nake, ba wai ne jan nake ba wai kuma Kano nake ba, kuma dan nan ni dan Sokoto ne gaba daya. Super kenan, kuma kai a uban lissafi. Yawwa. To super bayan fara wanga abubuwan a wani bidiyo na hange ka ko in ce na tsince ka kana cewa ka samu ɗaukaka, kuma a ɗaukakar da ka samu wace irin wani irin bayani za ka iya yi mana jin daɗin da kai a ɗaukakar da ka samu? To jin daɗin da ni gaskiya mutane na cewa super gaskiya, kuma ɗaukakar da Allah ya bani, ina ɗan ci abinci, ina ɗan cin yaji, ina shan rutulmini, ina cin naman kaza, ina cin naman rago, ina cin naman shanu. Super uban lissafi. To baya ga wayannan ciye-ciyen da kake yi, kusan na ga a wasu bidiyoyi ana cewa an baka mashin ko an baka wace kyauta aka yi ma wadda kai jin daɗin ta? Gaskiya kyautar mashin min jin daɗi ne. Gaskiya kuma kyautar da Allah min a dai mun ce birnin Kebbi dai. To muna zuwa birnin Kebbi sai an ka ce a ga sufacin ya tuwa, kuma duk abin da an ka ce yi kuma shi zan yi. Gaskiya ne. Ga alama na ga bidiyoyinka kamar ana cewa za a samu mamata. Ya magana aure ya ake ciki? To magana aure babu tukari sani. Asha to ina zuwa, mutum ya samu ɗaukaka. In mutum ya samu ɗaukaka ya ana so ya yi ƙoƙarin yin aure domin ya samu iyali shi. Na ko alama. Ani ba aure sai dai kuɗi. Asha to baka so ka haihu. Ya magana baka so iyali ya. Na. Ani ban ma so ni. Baka so ka haihu? Gaskiya ne. Abinda za a yi yanzu super. Daga ƙarshe wannan shiri ne na hanjin jimina. Hanjin jimina ku da ke na ganka Kano kana cewa baka ga kuma tumbin giya ba. Ni ce wala ƙarya haka ce da ban ga tumbin giya ba kuma har yanzu. To ga kuma hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na zubarwa, akwai kuma na yamma bayan Allah. Wani sako gare ka ga al'umma jihar Sokoto akan wannan shiri na hanjin jimina? Bismillahir